kai ɗaya zan roƙa. Lale da zuwan azumi. Min ka salatinka a wurin shugaban kowa Nabiyil Mustafa alihi da sahab a haɗa. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. Ramadan Karim watan da muke ta jira ga mu a ciki. Marhaba Ramadan Karim. Wanda ya riske shi sai mu ce alhamdulillah min yi arziki. Marhaba Ramadan Karim. Sai mun jo ɗamara tunda babbar dama ce ba sanyin jiki. Lale da zuwan azumi. Karmiyo sake ibadu zo mu riƙe lokaci kaɗan mai rabauta da lada. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. In har an ga wata to menene ya rage a ɗauki azumi. Marhaba Ramadan Karim. An koyar da mu duk wanda yake azumi ba ya sai gumi. Marhaba Ramadan Karim. Ya sashiyar magana in mu tsaftace harshen mu yawaita lazumi. Lale da zuwan azumi. Karatun Qur'ani yawan ambatan Allah da istighfarin nan mai kankar dauda. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. Gata mun samu mun rabauta da Ramadana Allah bun godiya. Marhaba Ramadan Karim. Mu jinkirta sahur buɗe baki mu gaggauta sunnar mai gaskiya. Marhaba Ramadan Karim. Dabino mu fara ci ko kuma ruwa zalla ya warware jijiya. Lale da zuwan azumi. Ga kayan marmari lemon zaƙi ayaba kan kai na tufa ga abarba da gwanda. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. Shi watan azumi falala na sana da yawa in aka bincika. Marhaba Ramadan Karim. Tarin garaɓasa kai aikin lada za a ninninka. Marhaba Ramadan Karim. Taimakon juna ya kyauta a ƙara shi a yawaita sadaka. Lale da zuwan azumi. Ciyar da mai azumi ko da dabino ne balle ka kosar da shi dukiyar ka bada. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. Mu guje wa ganganci azumi ya wuce wasa yana da sharadi. Marhaba Ramadan Karim. Rabbi da kansa ya ce azumi aina shi ne yayi mana tanadi. Marhaba Ramadan Karim. Don haka kar mu sake addu'o'i za mu rike cikin tahajjudi. Lale da zuwan azumi. Alasa mai na da rabo in cikin goman ƙarshe mu mai dacewa da dare mai tsada. Ramadan Karim watan alfarma ne, marhaba da shi mu yawaita ibada. Wata mai girma ne, Ramadan Karim. watan 'yan tabayi ne, Ramadan Karim. watan alfarma ne, Ramadan Karim. watan karɓar addu'a, Ramadan Karim. watan zallar da'a, Ramadan Karim. watan
neman sa'a. Ramadan Karim. Watan Alƙur'ani, Ramadan Karim. watan da ya zamsa ne, Ramadan Karim. watan da ke nuni, Ramadan Karim. wata mai alkairi. Ramadan Karim. Ga daren Lailatul Qadri, Ramadan Karim. shaidanu an ɗaure. Ramadan Karim. Watan tarin falala, Ramadan Karim. neman yardar Allah, Ramadan Karim. tuba da yawan sallah. Ramadan Karim. Watan koyon darsa, Ramadan Karim. watan da ake son sa. Ramadan Karim. Wata mai garaɓasa, Ramadan Karim. ga tarin albarka. Ramadan Karim. Ana ta yawan sadaka, Ramadan Karim. kyautatawa na haɓaka. Ramadan Karim. Watan nuna soyayya, Ramadan Karim. kasuwanni a tausaya. Ramadan Karim. Allah zai sa kaiya. Ramadan Karim. Mi riko da duk darsan mai na Ramadana, karmi wasi da shi ya zamo har abada. Ramadan Karim. Watan alfarma ne, marhaba da shi, mu yawaita ibada. Ramadan Karim, watan alfarma ne, marhaba da shi, mu yawaita ibada. Iske shi sai mu ce alhamdulillah, mun yi arziki. Marhaba Ramadan Karim. Sai mun jo lamara, To kuma kawai kana zuwa an baka leda kawai. Baka zaro kuɗi ka bayar ba sai ka ce da sauri kafin a karasa. Koma da Ramadan Karim. Watan alfarma ne, marhaba da shi, mu yawaita ibada. Yawwa. Ramadan Karim. Idan mutum yana kallon kyamara yana dan sakin fuskar shi yana ya fi kyau a murmushi ya dan fi kyau a cikin kana dan dariya. kallon kyamara ba ta gefe ba. Ramadan Karim. Yawwa.